soyayyar uba duniya ne. A father's love is a silent strength. Soyayyar uba ƙarfi ce wadda ba ta magana. Unwavering, tabbatacciya ne. Protective, mai karewa ne. Enduring, mai ɗorewa ne. Selfless, mai sauƙaƙarwa ne. Steadfast, mai tsayawa ne. Guiding, mai jagoranci ne. Unbreakable, marar yankewa. And eternal, kuma ta har abada ne. So bari in karanta mana. A father's love is a silent strength, unwavering, protective, enduring, selfless, steadfast, guiding, unbreakable and eternal. Soyayyar uba mai ƙarfi ce wadda ba ta magana. Tabbatacciya ne, mai karewa ne, mai ɗorewa ne, mai sauƙaƙarwa ne, mai tsayawa ne, mai jagoranci ne, marar yankewa kuma ta har abada. To all fathers, sai mu haɗa wani bidiyo.